all the serious disease da kuma cututtuka masu amfani da kuma marasa amfani, as well as modern illnesses da kuma sababbin cututtuka da suke shigowa cikin wannan ƙasa tamu. The water treatments have been found successfully by a Japanese. Wannan yadda za mu kare waɗannan cututtuka an same su ne daga Japanese wato scientific. As a 100% cure for the following disease. Waɗannan cututtuka su ma ana kare su da mutum da sussukan cututtukan kamar haka. Body ache, Ciwon kai, body ache, ciwon jiki, heart system, ciwon zuciya, fast heartbeat, yanayin bugun zuciya da sauri, excess fitness, sa'anan SS fitness wato faɗi da yake zuwa ta hanyoyi da dama. vomiting, Hamma amai da gudawa, diarrhea, da wata cuta wato zawayi ana kiran shi dariya, and all eye disease, da kuma wasu sauran cututtuka na idan tuna cancer, wata shegiyar cuta da ake kira kansa kenan. ear, Cutar kunne, nose, cutar hanci, and throat disease. da kuma wato shegiyar wannan cutar ta kada barba wato cutar makogwaro. Method of treatment. Hanyoyin da za mu iya kare waɗannan cututtuka kuwa shi ne, As you wake up in the morning, yana da amfani da mun tashi da sassafe, before brushing your teeth, kada ka ci komai sai kafin ka goge bakinka. drink 4,460 ml glasses of water. Domin mun san cewa duk wani kofi ɗaya na ruwa yana ɗauke da 160 ml glasses of water. So yana da kyau da mun tashi da safe kafin mu ci abinci yana da kyau mu sha kofi 4 na ruwa. Brush and clean the mouth, but do not eat or drink. Ka goge bakinka kada ka ci ko ka sha. For 45 minutes. Sai bayan minti 45. After 45 minutes, Bayan wannan minti 45 kuwa you may eat and drink as normal. za ka iya ci za ka iya kuma sha babu matsala. After 15 minutes Bayan wannan minti 15 kuma of breakfast, wato abincin rana breakfast kenan, lunch, abincin rana and dinner. haka shi ma a turance muna kiran shi abincin rana. Do not eat or drink anything for 2 hours. Kada mu ci bayan wannan abincin safe da muka ci wato karfe 10 sai mun ƙara yin wato 2 hours kafin mu ci wato sai wajen karfe 12. Those who are old or sick Waɗanda suka tsufa ko kuma ba su da lafiya and are unable to drink 4 glasses of water, waɗanda ba za su iya shan ruwa wato 4 glasses wato kofi 4 na ruwa a wannan safiyar ba, may commence by taking a little water. za su iya shan ruwa wato kofi 4 a wannan awowi na 24 wato rana ɗaya. The above method of treatment will cure disease Waɗannan abubuwan da muka faɗe su za mu kasance masu lafiya a kodayaushe. of the sick, and others can enjoy a healthy life. Kowa da kowa kuma zai kasance cikin lafiya. But remember, Sai mu kasance da tunawa da cewa the philosophy of life hinge wata shekiyar magana da scientific suke faɗa cewa on the fact that whatever anything you want to do, wato duk abin da ka kasance za ka yi, do not put it off for tomorrow. kada ka kasance za ka ce wai sai gobe za ka yi, You will not be found alive. domin gobe ba za ka kasance wanda kake cikin rayuwa ba. So when you have done your best, Lokacin da ka iya bakin kokarinka, go and sleep. ka je ka huta. God will do the rest for you. Ubangiji Allah zai mana sauran. Wannan kuma wani karatun jarida ne wanda muka shirya domin abubuwan da yake tafiya a cikin gari namu. Salam yan uwana maza da mata, Yara da manya, Arewa 24 ke tafiyar da yaɗa labarai da ɗimi-ɗiminsa, a satin da ya wuce ran 24 ga watan jiya kimanin rayuka 400 ne suka rasa rayukansu a cikin garin Buntulu a bisa ga wani yaƙi da ya faru tsakaninsu da mazaunan gari. agwagwa ita dai ta gode wa Allah inda guda 5 ne kacal suka rasa rayukansu ta dalilin warinsu a cikin fanteka. Kai jama'a to wai dama ba zai cikin agwagwa. A jiya ne na je kotu an yi rigima tsakanin kusa da katako. Ta wajen da katako ya kawo korafi a kan kusa ya cewa ita kusan an buge ta takan shigo da ƙarfi, in ta shigo kuma fasa masa baki take yi. To jama'a cikin garin
mu ina mai baku shawara da a daina cin naman guzuma domin tana kawo ciwon ciki, zawayi kai har ma da mura. Kotun kawo mata ce ita ma da za a banta ba domin yan kasuwa cikin garin nan wato yan da ke yi suna mona ta sosai wajen miliyan 138 na suka harkar su ta wajen wani direba da wani shagon lodi inda ya samu ya ɗirka wasu biyu na a ciki yadda ba ta ba ya iska a ciki. Jiya da misalin 12 da dare na taso daga gidan kallo sai na ji surutu a saman ɗakina, ina leƙa kuwa sai na ga wani jirgin sama ne mai ya ƙare suke turi. Da zarar na tambaye su sai suka ce wai gidan biki suka tayi, wato gidan bikin nan gangarumin bikin da ake shirya shi a gidan dango wato bikin dakaci. Saura kuma jama'a aka ce ƙarya yake. Kai jama'a, yau dai waɗanda suka yi dan wake a wajensu, Kifi ya ce ba za a ci da romo ba, sai dai a ci da man gida, domin an ci da romo ya ce zai ci kilo. To jama'a jiya ne mun yi mitin ɗinmu na 'yan majalista da Baba Buhari. Inda wai taki fa zai sauko, siminti ma zai sauko, sa'an nan kuma wannan sako ne ya fito daga wajen 'yan majalistar da ke cikin garin nan wato mu. Sa'an nan kuma waɗanda suke cikin garin mu gidan dango ya shiga cewa ba su yi baya garin nan daga misalin karfe 12 zuwa karfe 4 na yi tafiya zuwa Abuja ga tankowa. Media, Dangane, Adina, da sauransu. watan alheri. Samari da yan mata, Abin hankula da mun kare mutuncin bunturu. wato wanda ya samu mata Ya samu kayan daɗi. kafai da jama'a kunun goma. Suka 1,500. Wato wannan sako ya fito ne daga Arewa 24 Zangon yam. social media. Za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka. 0707634 Ga turawa kuma za su iya tuntuɓar mu akan 07085634254. Bin salam. Kai jama'a gobe yanzu ai kai mutumi na mun je wannan gidan bikin bacala nan ba. Ina kenan. Kai jama'a in ka faɗa maka abin da ya faru nan Allah ce da na shirye da yan mata sama da goma. Ni ma na fi ka da wani ne da yan mata guda 15. Mutumi na akwai bura uba fa bikin nan gidan dan gobe akwai bura uba. Wannan halifa yara kuma a taskale. Allah ya kawo ku.